فما كان دعوهم إذ جاءهم بأسنا إلا أن قالوا إنا كنا ظالمين. Shugaban majalisar malamai Sheikh Salihu Suleiman Ningi a madadin jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna assasawara a Sheikh Ismail Idris reshen jahar Bauchi ke farin cikin gayyatar al'umar musulmi jumlatan zuwa wajen bude sabon masallacin Juma'a na Jibwis dake kasuwar Shanu daura da IBB Square a birnin Bauchi babban bako na musamman mai girma gwamnatin jahar Bauchi Sanata Bala Abdul Qadir Muhammad kauran Bauchi uban taro mai martaba sarkin Bauchi Alhaji Dr. Alwani Suleiman Adamu shugaban taro kuma mai gabatar da nasiha shugaban majalisar malamai na kasa Jibwis a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir bako mai jawabi mai girma kwamishinan ma'aikatar kananan hukumomin jihar Bauchi Honorable Abdulrazak Nuhu Zaki babban mai masaukin baki Sheikh Salihu Suleiman Ningi mai masaukin baki shugaban malamai Jibwis reshen karamar hukumar Bauchi Imam Mahmud Isa Duguri da ikon Allah wannan taro zai gudana a wannan Juma'a 15 ga watan Muharram Hijira 1442 daidai da 4 ga watan Satumban shekara ta 2020 da karfe 11:30 na safe a farfajiyar masallacin dake daura da IBB Square Bauchi Allah ya bada ikon halarta amin sanarwa daga committee shirye-shirye falanasalan alladhina ursila ilaihim walanasalan dal mursalin.